ta wallana baki daɗi ni zaki ji ga gurasa al'adar mu zan baki za mu je da ke gida na al'adun Hausa ina sanki kai na ji batunka ba Kano ɗan saurara na yau duba zaɓo gwanin kiɗan Zaria ki ji doya zaki sha jarmiya kuma kika so akwai Zaria dan ƙarshe ce a Najeriya garin musulunci Zaria garin addini Zaria akwai mu da tarbiyya Zaria kalamai naka daga naji amma ga matsa da ya wucewa zaɓen gwanin kike yar budurwa kin yi gamo da ɗan kasina wanduku tun sanda na ganki zuci ta kamu da sanki a ko'ina sanki mini turku daure ki aminta zuci ki bani na kai ki garin mu dan ki zamo mai iko zan baki kula na baki abinda kike so zara kin ji batun tauraro kaga malamu dakata bar zakewa domin na wuce ajin ka tsami gaye sanki ya rata bargo jini na har hanta na so dan kasa kunne ki ji yadda take min kuna ni kam na sallama ko zan mutu ke ce sannadina na durkusa bisa kasai da gwiwa na ki ji kaina Kano zan nazari zancen ka ni zan je duba Assalamu alaiki, assalamu alaiki, gaisuwa a gare ki ga ɗan Zaria na ki, kyautar so zan baki, ni ne mai kaunar ki, na san kin zaɓe ni, ni ne zan same ki. kaga malamu dakata ka jira in furta ma ina son ka na dan kasina wadai na ki ne yan mata zan so da ki gane dukkanin manufata ki bani na baki so kin jike yar gata idan kika bani na san maza na zarta na ki to ban yarda ba sai ka kara gaba ka jigi ba zan so ka ba sabon wani ki mai kyau budurwa ni ba Kano ne dan Zaria ne ni kuma dan kasinawa baby ni ba Kano ne ni kuma dan kasinawa baby Okay, mix.